farawa, kalami nai so a zuci don furtowa, bukata ta ni kiyo shirin amsawa, da kin amsa dole ne na yo darawa, mai nazari a fuska zai ganewa. Zuciya ba shi wuyar zama, zan buga tambari a so karki gardama, me na gani a so na ce ban da farar zuma, so da ya sake zuciya ke na lallama, zan daɗa yin ya banki ai ba wani tantama, ya ki taho ki zo mu je karki tirjiya. Ki gane manufata da kauna sai ki zo ki amsa mini kinji. Mai fakace a so na ce zan maka tambaya, mai tafiya da juya ai ba shi da gaskiya, wanda ya shuka kairu ba a mai tankiya, wanda ka ba shi kairu to zai yau dariya, kai fa na ba wa so rike kai yau juriya. Ga abokanmu muke gane masoyanmu, wasu na can suna so su ga ƙarshen mu muna nan fa muna ba su kulawar mu, da hakan ne ko muke gane magautan mu kasance a hakan kar su ji kukan mu. Ai da tunanin wasu ke samun dace, wasu na can wasu na so su jirance, wani na nan yana so ya yi kwace, kuma na nan ma muna so mu yi dace, yan isa suke yawai wake. Idan dai so kike ki gane manufata